Ka ci gaban ka mana. Ba ga wani nake ci ba. Allah ka haɗa wani ba gaba wani nake ci ba. Ka san wani jarawa laifina ne ba. Ka sa mana abokina. Yi mana. Ka sa mana abokina laifina ne ka sa in jarawa. Ya, wani da ka sa a ruwa ba. Mahaukaci ba ka san iPhone sai ka ba. Matsiyaci ka siya iPhone ɗin kana son riƙe waya. Ya, a ruwa fa wanke ta. A in ji haka ai ta ma za ta yi. A ai mu ma ba na ban mu a waya ba sai aka ga yadda ake. A few minutes later. I don't want peace. I want problems always. Maganinka ka yi ta mun dariya kuma na ko ta kala ne ko ta kuwa ba ta yi. It's finished.